na ci arzikin mamman fatan Allah kare buɗi amin. Ubangidan fita kunya kowa yana da nashi nema ganawa. Allah ka bar mu da masoyan mu masu kyautata mana koyaushe. Arziki daban da kuɗi Allah ka taimaka wa da wani An ce kowa da wani sakwarai haka take nima ganawa. Ubangidan fita kunya Shine ubangidan fita kunya gwarzo guda da bani shakkar nunawa. Ubangidan fita kunya Dukkan ruwan da ya bige ka ashe shine ruwan da ya fi karfin mantawa. Ubangidan fita kunya Ganawa, ganawa. Ubangidan fita kunya Shine wanda ya kai Saudiya kuma shine ya fara bin mota kyauta. Ubangidan fita kunya Shine wanda sadadin na kira shi waya da ya gane ta sai ya amsa ta. Ubangidan fita kunya Shine wanda baya son kuka na har jira yake na furta bukata ta. Mai kyauta, mai kyauta. Ubangidan fita kunya Na ci arzikin mamman ya za a yi na manta sunan shi. Allah ji kan iyayen shi Amin wanda suka haife shi. Amin Bawanka ne marayanka Allah karka bari a cuce shi. Allah ka kara daman shi, Amin Allah ka kara hakun shi, Amin Allah ka buɗe neman shi, Amin Allah ka kara 'ya'yan shi Amin kuma ka kara matan shi. Amin Abinda da yake so ya Allah rabu ka sa ya same shi. Amin Muhammad Sulaiman Rata ga oga, ga oga. shine Ubangidan fita kunya kowa yana da nashi nema ganawa. Muhammad Sulaiman Rata kudi daban da arziki ala amfana. Na ci arzikin mamman fatan Allah kare buɗi amin. Ubangidan fita kunya Ai kowa yana da nashi maganawa. Muhammad Sulaiman Rata kudi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah kare yin buɗi amin. Ai kowa yana da nashi maganawa. Mai iyawa kowa Allah sarki Ubangiji kai ne rabba. Rahmanu mai ikon komai ni da ba za ni maka shirka ba. Duk abin da za ni sai ka yarje ka taimaka kar na yi kwaba. Allah ka kara linka fahimta ta. Ubangidan fita kunya Ka yi min tsari ga dukkanin wani mai keta. Ubangidan fita kunya oga. Allah ka bar mu da masoyanmu kuma ka sa ba za mu ji kunya ba. Ubangidan fita kunya Ai kowa yana da nashi maganawa. Muhammad Sulaiman Rata kudi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah kare yin buɗi Kowane da yana da gwani na yau za ni ba ku labarin nawa. Mai buhu-buhun alkhairai dan radda shi ka sani na darawa. Na saba kyautata mini mi zai sa Aliyu na ta wani yi ɓoyewa. Kowa ya bani sai na nuna shi. Ubangidan fita kunya An san mutum a san kowa aikin shi. Ubangidan fita kunya oga. Wani ya zarar da cikin uwayen gidana ga babba. Ubangidan fita kunya Muhammad Sulaiman Rata kudi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah kare yin buɗi Haduwar jini ce ni mamman komai ya bani ba don waka ba. Yaban kuɗi ya ƙara da mini bai bani don ya yi mini gori ba. Muhammad Sulaiman Rata idan dai da shi ba za ni ji kunya ba. Na kira da ya amsa take. Ubangidan fita kunya Bai kallo na a matsayin wani mai wake. Ubangidan fita kunya oga. Ya daukan kamar ya ganinsa Aliyu na ta ni kuna daukai baba. Ubangidan fita kunya Ai kowa yana da nashi maganawa. Muhammad Sulaiman Rata kudi da wanda
tsakuro kaɗan labarinsa. Hakanan da ya motsa sai ya kira ni ta waya mun gaggaisa. Arziki kamar wannan ya tuntube ka dole ka yaba halinsa. Wanda gwani kamar mamman ku faɗa. Gidan fita kunya oga. Ya ta ko ina Muhammad ya ce kaɗa. Gidan fita kunya oga. Ya saba yi rabon alkhairi Muhammad na radda ko baka roƙai ba. Gidan fita kunya. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi. Randa ya fara man mota sati na guda da nan sun shirin nan. Ma ya ɗauki mota ya bani in za ku tuna taron sunan nan. Haihuwar Suleiman Arif ya za a yi na mance yaran da Aliyu na ta sannan ga huda. Gidan fita kunya oga. An bani tawa kuma ba huda. Gidan fita kunya To oga. a gaida mai fada da cikawa mai alkawar gurin ya karya ba. Gidan fita kunya. Ai kowa yana da nashi ba ganawa. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi. Ran da yaban kujerar Saudiya ranar ina cikin ofis zaune. Sai ga wayar Muhammad radda ina ganin kiran da san alkhairi ne. Aliyu ina ta ya kwana biyu ko dai Aliyu baka garin nan ne. Shirya Aliyu Saudiya zaka. Gidan fita kunya. Sai na ji kaina girin kamar zani hauka. Gidan fita kunya oga. Zani baka lambar ejan din na biya suturan laraba. Gidan fita kunya. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi. Abin kamar cikin bacci Aliyu na ta gashi Saudiya zani. Muhammad Sulaiman Radda ya mini abin da ba na tsammani. Lawan kamar bayan wannan hada kuɗi ya bani na amfani. Kaji masu hannun badawa. Gidan fita kunya. Muhammad Sulaimani ni da ganawa. Gidan fita kunya oga. Ya bada kujerar Saudiya da kuɗin kashewa kai duba. Gidan fita kunya. Ai kowa yana da nashi ba ganawa. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi buɗe. Ai Allah ka bar mu da masoyanmu Allah ka kaddara kar mai gaba. Abinda Muhammad ke bani na tabbata ba zai mini gori ba. Banka a kota ina in Allah ya baka ba zai kubce ba. Rike gaskiyar ka ka jajirce. Gidan fita kunya oga. Sannu a hankali za ka yi dace. Gidan fita kunya oga. Abinda Muhammad ke mani bai bani da na yi masa waka ba. Gidan fita kunya. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi buɗe. Sadadi ya yi mini kyauta sun baya so a ce yi shelanta. Mini abuwa oga bakina ba zan shiru ba na sirranta. Ka san mai halin alkhairi ya sha daban da mai halin keta. Godiyar abaka ibada ce. Gidan fita kunya. Shi kauyen abin tukwici sunna ce. Gidan fita kunya Ya oga. Aliyu na faɗa na ta banda kamar ka babba dan babba. Gidan fita kunya. Ai kowa yana da nashi ba ganawa. Muhammad Suleiman rada kuɗi da wanda arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah ƙara yi buɗe. Ubangidan fita kuya ka ɗau mutum ka ɗauke kayansa. Oga. Mai lansan na babban jirgi ka zarce razanin kusa. Oga. Mai duwa da shan Allah
Allah kake kai ka riga da ka nisa. Oga, Ga ɗan da rabana ke so to karyar a kansa ya kasa. oga, CEO na MS Radda na ce a bar masa kayansa. oga, Muhammad Sulaiman Radda. oga, Ba abin kaɗan zaki, oga, ka tambata mashaki. oga, Da masu abin kirki, oga, ka kwashe dukkanin maki. oga, Rana mai rabon aiki, oga, ka tabbata lantarki. oga, Komai kira kaɗan maiki, oga, kai ka ba su mamaki. oga, Dubu jiran guda ɗan Radda Aliyu na ta naka na gode oga. gidan fata kunya. Ai kowa yana da nashi ni ba ganawa. Muhammad Sulaiman Radda kuɗi daban da arziki ala amfana. Wancan arzikin mamman fatan Allah kara yi buɗe amin. Ubangidan fita kunya. Kowa yana da nashi nema ganawa. Muhammad Sulaiman Radda kuɗi daban da arziki ala amfana. Na ci arzikin mamman fatan Allah kare buɗe amin. Wancan arzikin mamman fatan Allah kara yi buɗe amin. Muhammad Sulaiman Radda kuɗi daban da arziki ala amfana. Na ci arzikin mamman fatan Allah kare buɗe amin. Amin.